da ciwo da bakin ciki bacin da ka gama ɗora bidiyonka a YouTube sai ka ga an dankara ma warning email ko kuma ka ga sama copyright, wato ka yi amfani da sound ɗin wani ko bidiyon wani ko wani abu da ka yi amfani da shi a cikin bidiyon na wani wanda ya sanya mai haƙƙin mallaka copyright. Kamfanonuwa da daidaikun mutane suna amfani da shi wajen nuna cewa wannan audio ko wannan bidiyon haƙƙi ne na mallaka namu. Saboda haka a duk lokacin da ka ɗauko wannan bidiyon ko audio ka yi amfani da shi za ka ga amma wannan warning ɗin kai tana kaiwa wani har YouTube su sauke ma bidiyo su dankara ma wani mugun warning wanda zai kai ga suspending ɗin channel ɗinka ko kuma terminating ɗinka. Kaga ka jawa kanka aiki. Saboda haka a matsayinka na creator ka tsaya komai ya kasance kana bin sources mai kyau wanda za ka sauke wannan audio ko bidiyon ko kuma wannan reaction bidiyon wanda babu copyright. Copyright an kasa shi kaso-kaso. Akwai waɗanda idan ka yi amfani da audionsu ko kuma bidiyonsu da action suna yin amfani da wannan damar wajen raba kasan kuɗi da za a samu a YouTube. Ka zo kana amfani da audionsu sai kasance sun je sun sa wannan content din nasu wani magana isu wanda duk lokacin da aka yi monetizing channel ɗinka za ka samu kuɗi, za ku yi 50-50 ko kuma za ku yi 70-30. Wannan kasan kenan su ba shi da matsala, amma kuma a wajen revenue abin da ake samu a YouTube za ku dinga raba daidai, raba 70-30. Kuma waɗanda su asali dama sai ka fara amfani da shi za su je su danna mai copyright. Saboda haka YouTube za su baka sati 2 ko ka je kai claiming cewa wannan sound ɗin asali naka ne. In ba naka bane ba sai ka je musu da hujjoji naka ne. Idan ya tabbata ba naka bane sai ka sauke wannan bidiyon da ka ɗora wanda yake da alaƙa da copyright content na wancan kamfanin. A alama ta copyright a YouTube akwai wanda za ka ga an sama alaman yellow, akwai wanda za a sama alama ta ja. Wannan mai jan shi ne yake da babban matsala, saboda shi idan ka sa 1, 2, 3 channel ɗinka ta tafi kenan har abada. Saboda haka a kiyaye, a kula sosai wajen ɗaukan abubuwan mutane ba tare da ka ɗau wanda yake da copyright ba. Saboda haka irin wannan dalilin ne yake sawa kafin kai posting ɗin video bacin kai uploading nasa asali ka sanya shi a private. In ka sanya shi a private, in ya gama uploading YouTube zai gama tantancewa cewa wannan da matsala ko babu matsala. Idan ma da asalin can dashboard ka ɗora shi ba a baka dama kai save nasa ko kuma ya gama hawa ma ka gama uploading nasa sai sun gama tantancewa wannan bidiyon ba shi da matsala ta copyright ko kuma wata matsala ta dokokinsu su wanda suka sanya. Wannan dalilin ne yasa ake sa bidiyo a private kafin a ɗora shi ya tafi public, mutane kowa zai iya gani. Saboda haka yasa ga wani ya ɗora bidiyo sai ya yi editing ya ɗora shi tukunna zai ƙara editing ya ɗora wani tukunna, to sai schedule ɗin ranar da zai dinga tafiya. Bidiyo na gobe zan yi shi tun shekaran jiya na gama editing na ajiye shi cewa sai gobe zai zo. Saboda haka kun ga duk wannan matsatsalin za a dinga kauce musu kafin ya kasance kaje an dankara ma copyright. Akwai hanyoyi da ake bi tun daga sound, background sound din da ake yi na yi bidiyo a kansa. Za ka iya zuwa ka sauke background sound wanda su YouTube ne da kansu suka bayar. Za ka iya zuwa kai ko hoto ba kai amfani da shi. Shi kan shi hoton mutane ko tambari ne wato hoto ko wata bana ko kuma wani icon wanda ya alakantu da wani kamfani. Idan ka sa shi za su iya claiming copyright a sauke ma wannan bidiyon gaba ɗaya. Akwai tsari da YouTube suka kawo wanda idan audio ka sanya mai copyright za ka je a cikinsa dashboard ɗin ka je za a tantance mai copyright ɗin sai a cire a tsame copyright ɗin daga ciki sai a ban ma bidiyon ka ko wannan audio ya zauna lafiya. Kaga an cire matsala kenan. Amma ko ba kowa ne yake ba da wannan matsalar ba kowane kamfani ne yake ba da wannan damar ba. Kamfanonuwa musamman na mawaka ko kamfanonuwa musamman na ƙwallon kafa wato club na ƙwallon kafa
akwai haƙƙin mallaka na copyright, TV copyright. Saboda haka idan ka je ka ɗauko wani audience musamman masu content akan ƙwallon kafa, ka zo ka ɗora audience su ko ka zo ka ɗora wani scene da aka yi a cikin ƙwallon kafa, kana zuwa kana ɗorawa ko da ka cire muryar da kake jin cewa ita ce copyright, za ka yi reaction video a kai. Yawanci gaskiya yana zuwa da matsalar cewa akwai copyright a kansa. Saboda haka shi wannan copyright ɗin kenan, haƙƙin mallaka. Kai ma za ka iya ɗora wa bidiyonka, kuma za ka ga waɗanda suke amfani da bidiyonka ko kuma wani content ɗinka a YouTube. Akwai wajen da ake dubawa, ka je ka ga a cikin videos ɗinka waye ya je amfani da su. In ka ga dama kai ma ka sa mai copyright, in ka ga dama ka rabu da shi. Sai kun ji mu a bidiyo na gaba. Bisalam.